banza kaga mana la ilaha illallah ne ya shiga buga kado cikin dabba ne dan bahakon wuta Abdullahi shagon bahakon yan sanda wani sai idana la ilaha illallah kai idan Allah ya kai mu ranar ladi mai zuwa ba wannan ba ta gobe ɗan yaro na gidan dan gwari ɗan yaro la ilaha wai kai dan bahakon wuta ɗan yaro na gidan dan gwari na haru da rije akwai bikin zarga a gidan dan gwari a kowace tafiya la ilaha illallah ne ne suka yawa an busa haba mun sarrafa kula wakan go mai gani to ga dan bane dai tsakanin shi shagon bahakon yan sanda shine mai bakin wando daga bangaren jami'in sai shi shagon wuta bahakon aliyaro shine mai wando jis mai ruwan siminti daga bangaren gudumada da hula aka launi ta gabe kare Allah ya kare dan kade ka san da matan tana an sa wasan magani ya warke ta maganin kada fara in an fara sai duniya ta gama da ji ali ya gugu mai kasuwa da ikon Allah na nura ɗan kaɗan daga beka mai jin daɗin zama da wanda muke kira yaro mai ƙafafuwan kutubanci. Ya gugu mai kasuwa da dan bannan ne Abdullahi shagon bahakon yan sanda daga bangaren Jamus sai shi dan bahakon wuta daga bangaren Kurmada. Saboda haka mai gida ya ma barka da yamma barka da an wani lafiya Muhammad Hawara da Muhammad Sagiru na Allah Jamilu mai azurfa alherin Allah ya kai masa kai dambe shagon bahakon yan sanda kenan daga bangaren Bago an yaro ba a gaya ba abu yan sanda zafi wallahi ba abu idan ya taka dambe na an taka turmi na uku Abdullahi shagon bahakon yan sanda shine mai bakin wando daga bangaren Jamus sai shi dan bahakon wuta daga bangaren Kurmada. Babu an yaro zafi huta kai bahakon yan sanda fa baya gudu Abdullahi in kana tsayawa ku rufe kafa wannan kuɗi daga hannun wai kai dan bahakon aliyaro lafiya Muhammad dan bare daga Borno yake in sun ba Yusuf kuɗi ya musu waka baya musu suna nan za su kama shi za su ci tare shi kai ko a gaya ma biliya wannan naira dubu yake ya bani naira 500 ya baka 500 dan Allah kai wa ramma waka saboda furen ramma tana musu daɗi amarya a gidan Tali magana cikin magana sai ma Muhammad na Fatima ban ayi cikin da bale to madalla bayan mai gida ya kuma mai kasuwa da ikon Allah na lura ɗan kaɗan daga beka ya aiko da kuɗi yace da ni da gauri yaron rogo ga ne da mafi baban zenar mai kasuwa da ikon wannan waka da aka sa sai a ci gaba a wannan waka da ma yi ta mana ai abin da nake so ba muna so mu da ku ne fata shi ma din dambe in ba ku da shi aka fitan wajen ba mu a siyasa ba ne kana dambane da ake yi a nan Lagos damba na an taka tsakanin addanin bahakon Nasarawa daga bangaren Jamus sai shi shagon dogo mai tafasara daga bangaren addanin bahakon Nasarawa ya kashe shagon dogo mai tafasara daga bangaren Kurmada. Ga dambe na an taka tsakanin kudu da Jamus dogon minista daga bangaren kudu shine mai bakin wando agon abba daga bangaren Jamus shine mai gajeren wando. Na ce abu liman ko a canza masallaci hannun dama ka raba ka bai wa kowa aljanna ba ka da bare uban marokan fili uban marokan boye. Gidan dambe garan mamaye hura. Ni ɗaya da mai ruku. Mamaye hura. Lalle na hura ke ya huta. Baya ce mamaye hura ta yi. Ta ɗaya yin da kan hura gayi. Wai, Bahagwa Abba dogon minista. Dogon minista Bahagwa Abba
farmaki mai kyau Bahagon Abba. Dogon minista daga bangaren kudu, Bahagon Abba daga bangaren Jamus. Allah ya kare. Biliya, an kare duniya ta yi ruwa ka take ɗorawa. Ga damba na an dawo turmi na biyu tsakanin Bahagon Abba daga bangaren Jamus sai shi dogon minista daga bangaren kudu. Ilimi na Kaduna ga kuɗi ga wanka. Aiki ta mai abinci in ka baya wani aikin sai dai baka halaliyar mutanen jeri. Kaduna tukunya jirgi waje ɗaya ga sanyi waje ɗaya ga rabi in ƙarya nake ku tambayi Bello. Abdullahi Jali ba ya shangi a bai ta ka na a gidan mata. Kullum sai na ga an baka kuma abinci a kudu ko arewa. Ka ɗan da Buhari ya ci ko Buhari. A shi ya zaɓa da kan shi da shi za ku yi dambe yawwa. Wani gari in kan zai yi ka ku samu ku. To saboda ka iya gidan kar ku mata muna canje muna tashuwa ba ki kofar gidan cikin dabale in kana da hula ka je in baka da hula ka wuce wai Bahagon Abba dogon minista tofa kai Bahagon Abba kai agege kai ba kokuwa ku saki ba a saki a sake sabon lale biyanu wasu yan kallo suka ce tambaye ka waya maganar ka kai da ɗan naganya har yanzu jinin bai sauka ba ne ko kabi dogon minista Bahagon Abba daga bangaren Jamus ya maganar ku kai da ɗan naganya kaga mai maganar can ma tana ita ce in ji uwar ɗakinsa Adama ta ce waya maganar har yanzu jinin bai sauka ba ne ka ce wanda ba ya da hula kar ya je ko to ni ma da ba ni da hula sai na je aka ce in dai hula